Assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu. A yau muna tare da matashi mai kishin matasa dan gwagwarmaya gun matasa. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Muna muka barka da zuwa Koguna Talk Show. Ni ma ina muku maraba da wannan gidan talabijin na Koguna Talk Show mai albarka. Da farko masu kallo za su so gabatar musu da kanka. So a'udhu billahi samil alim min ash-shaytanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kamar yadda kuka sani, sunana Abdulbasit Kabiru Ibrahim Sarki Manfaru, ɗaya daga cikin matasa na cikin wannan jiha ta mai albarka wanda kuma aka fi sani da Sultan. Masha Allah. A matsayinka na matashi mai son ci gaban matasa, wace fahimta kake da ita game da matsalolin da matasa ke fuskanta na wannan zamanin? So, masha Allahu, na ji daɗin wannan tambayar sosai because it's very vital. Tambaya ce wadda ya kamata da yawan matasa a ce ana yi musu ita. A matsayina na matashi, fahimtar da nake da ita akan matasa tana da dama. Na farko, ya kamata matashi ya san waye shi, matakin farko kenan. Mataki na biyu, ya kamata matashi mai lafiyayyen tunani ya san me ya kamata da shi, me ya kamata ya yi kuma me ya kamata ya bari. Ya kamata a ce matashi ya yi understanding who is he tun daga farko kafin ma ya iya shiga wata harka ta rayuwa sosai. So wannan yana da kyau a ce duk wani matashi ya gane cewa wane ne shi. Kannan wata matsala da ya kamata a ce matasa mun fahimta shine rashin iya gane baiwar da Allah ya halicce mu da ita. Misali yanzu kai matashi ne kuma jajirtacce wanda jajircewa ka tassa ka ga tunani ka yi emphasizing tunaninka da cewa bari ka kirkiri gidan TV wanda zai ringa ba mu matasa ire-iren mu dama domin su tattauna akan matsalolin rayuwar matasa da kuma matsalolin da al'ummar mu suke ciki. So alal hakika in dai har mu matasa mun yarda cewa mu ne jigo ko kuma jigon ci gaban kowace irin al'umma, so ya kamata a ce we have to emphasize our thought na cewa mu ke kawo sabon tunani kuma za mu jajirce mu tabbatar da cewa mu mun kai pushin al'ummar mu zuwa gaba. So kaga idan za a ci ga unguwa ko ga gida a samu matasa ire-iren mu guda biyu, ni iri na da ina da bai wanda zan hito in yi magana kan matasa, kai irin kana zaka kirkira hanyar da zaka hada kan matasa, definitely za a samu sauki insha Allah. Shin wani kalubale ne matasa ke fuskanta wanda ke jefa su kama daga shaye-shaye, rashin aiki, sace-sace? So ita ma tambaya ce mai muhimmanci. Kalubalen da za ka duba na farko rashin engaging mutum ya engaging kanshi da mutanen kirki. A matsayina na matashi dole in tabbatar da cewa duk abokin da zan yi mutumin kirki ne, ta hanyar karatu ko ta hanyar kasuwanci ko kuma wata hanya ta mu'amala mai kyau kamar yanzu yadda muka haɗu da kai. So kannan zaman banza, rashin sana'o'i da tunanin wane zai yi min a siyasance ko kuma wane zai taimake ni da wata hudda yakan ja mutum rayuwar shi ta lalace irin wannan. So dole kana matashi dole ka tabbatar ma da kanka cewa duniya ta sauya kuma kai ke iya